Wanka na farko, ka dana subscribe. Idan kuma ka riga ka yi subscribing ɗinmu, ka dana like akan wannan bidiyon. Masu sauraron mu a ƙarshen wannan rahoto za mu yi waiwaye. Za mu nuna muku yadda aka ɗauki wannan waƙar ta Jaruma na Mata. Hamisu Breaker, waƙar Jaruman Mata ce ta shida da aka fi kalla a YouTube a Najeriya. Shahararriyar waƙar nan da ta sa matan aure rawa a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah ita ce ta zama ta shida wadda aka fi kalla a YouTube a wannan makon a Najeriya. Shafin Turntable Chat na Twitter ne ya fitar da jadawalin waƙoƙi 10 da aka fi kalla a YouTube a Najeriya a makon da ya gabata, inda aka kalli Jaruman Mata sau 74,900 cikin mako ɗaya kacal. Waƙar Jaruman Mata dai na ci gaba da jan zarenta a Najeriya a saboda irin ɗumbin farin jinin da ta yi tun bayan gasar rawarta da wasu matan aure suka yi. Hamisu Breaker ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa sai godiya, yana mai nuna farin cikinsa kan wannan nasara da waƙar ta samu. Su ma wasu 'yan masana'antar Kano da dama sun taya shi murna a shafukan sada zumuntar su. Waƙar Hamisu Breaker ce kawai ta Hausa da ta shiga wannan jerin na guda 10 da aka fi kalla a YouTube a makon da ya gabata, kuma mafi yawan wanda suke kallonta daga arewacin ƙasar nan ne. Da mafita Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Mu'az Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Edita, ɗaya daga cikin editocin masana'anta Hausa Film, wanda ake kira da karamin su don ni ba zan ce karamin su babban su ba, dai karamin su.